Hukumar kwallon kafa ta duniya FIFA na shirin gudanar da bincike na musamman kan yarda hukumar kwallon kafar Malaysia ke gudanar da harkokinta bayan da ta dakatar da mutum 7 da aka ba su izinin zama 'yan kasan amma ana zargin su da amfani da takaddun bogi. An dakatar da 'yan kwallon wata 12 bayan da FIFA ta gano an yi amfani da takaddun bogin. An ba su damar bugawa kasan wasan shiga neman gasar Asian Cup tsakanin Malaysia da Vietnam. Tawagar Japan tana da damar lashe kofin duniya da za a yi a baɗi, in ji Kesuka Honda, ɗaya daga cikin tsohon ɗan ƙwallon ƙafar ƙasar, inda ya ƙara da cewa za a iya kai zagayen 'yan hudun ƙarshe kuma komai zai iya faruwa. Honda mai shekara 39 wanda ya yi wa Japan wasa 90 ya yi wasan tamula a ƙasashe 5 ciki har da Italiya a gasan Serie A tare da AC Milan a gasar kofin duniya da aka yi a Qatar a shekarar 2022. Japan ce ta doke Sifaniya da Jamus a wasan da ta kai zagayen 'yan 16. Tuni dai Japan ta samu tikitin gasan kofin duniya da za a yi a Mexico da Canada da kuma Amurka. Arsenal na jiran jin girman raunin da Gabriel ya ji a lokacin da yake bugawa Brazil ta mola, wanda aka gabatar cewa zai iya yin jinyan makonni da yawa. Mai tsaron bayan ya ji rauni ne a lokacin da Brazil take wasan sada zumunci da Senegal a Emirates. Ƙarshen labarin wasannin kenan. Bello Saja Audu, labaran Invicta.